Bangaskiya na ya kasa awoya awoya Allah ka taimake ni awoyi woyi awoyi woyi Bangaskiya na ya kasa awoyi woyi awoya Allah ka taimake ni Krista sun ce Allah suke bautawa, Musulmi sun ce Allah suke bautawa, amma hawar yau mun gagara zaman tare, ko ina gaskiya hali ne. Waransu sun ce mu feshe su ma, waransu sun ce zamun rama ma, ina kaunan da Ubangiji ya ce ma woko mu nuna wa juna. Krista sun ce Allah suke bautawa, Musulmi sun ce Allah suke bautawa, amma hawar yau mun gagara zaman tare, ko ina gaskiyan hali ne. Waransu sun ce mu fece su ma, waransu sun ce zamun rama ma, ina kaunan da Ubangiji ya ce mu nuna wa juna. Awoyi woyi, awoyi woyi, Bangaskiya na ya kasa, awoya woyi. Allah ka taimake ni awoyi woyi awoyi woyi Bangaskiya na ya kasa awoyi woyi awoya Allah ka taimake ni abin takaici shine matasan mu a yau su da majami'an da babu doka, yan mata ma da guntun riga ma da guntun siketi kansu babu dan kwali ma to ina gaskiyan hali ne. Mazaje suna kitso ma har da yan kunne, bastoci babu jituwa ma to ina gaskiyan hali ne. Awoye woyi, awoye woyi, Bangaskiya na ya kasa, awoya woyi, awoya woyi, Allah ka taimake ni, awoye woyi, awoye woyi, Bangaskiya na ya kasa, awoye woyi, awoya woyi, Allah ka taimake ni. Hawaye shi ne ma'o'o a cikin majami'in mu yau, a ce mu da rubuta kara bude makarantu, karatu ƴaƴanmu bayan aka bude makarantu ma membobi sun gagara zuwa, kudin makaranta yayi yawa